Assalamu alaikum mai sauraro, wannan matasan kabilar Iba kenan jam'iyyar Labour Party wanda suke goyon bayan ɗan takarar su Peter wanda suka fito zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja kan cewa lallai sai an canja shugaban hukumar INEC ta ƙasa. Dama kuma tuntunin alamu sun nuna cewa tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour Party sun haɗe akan cewa lallai ilalla sai an canja shugaban INEC na ƙasa. Tun gabanin sabon bidiyon da Dina Malayi yake magana akan cewa wannan zaben fa ana neman yin maguɗi ne, lallai ilalla ko dai a canja zaɓe ko a canja shi shugaban INEC ɗin na ƙasa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Menene ra'ayinku a game da wannan zaben na 2023 da aka gudanar a Najeriya? Allah Ubangiji ya zaba mana abin da yake shine mafi alkhairi. Wannan ne farkon zuwan ka wannan gida namu, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin labarai da zarar mun dora. Mun gode. We are definitely going to contest the authenticity of whatever presentation is being made here. And finally, sir,